Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan YouTube channel namu mai albarka Nurses Nucho, wanda yake kawo muku bidiyo tutorial akan abubuwa da suka shafi karatun jinya da ita kanta jinyar baki ɗaya. A yau muna ɗauke da karatu akan shigar jini da fitarsa cikin zuciya, wato blood flow through the heart, tare da ni Umar Muhammad. Kar ku manta ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin idan muka yi sabon bidiyo ku sani. Kafin mu yi bayani game da shigar jini da fitarsa cikin zuciya, ya kamata mu yi ɗan tsokaci game da abubuwan da suke taka rawa wajen shigar jini da fitarsa cikin zuciya. Artery ita ce ƙaramar jijiyar da ke ɗaukar jini daga zuciya zuwa sassan jiki. Vein ita ce ƙaramar jijiyar da ke ɗauko jini daga sassan jiki zuwa zuciya. Septum tsokar da ta raba zuciya gida biyu. Right atrium ɓangaren sama na gefen daman zuciya. Right ventricle ɓangaren ƙasa na gefen daman zuciya. Left atrium ɓangaren sama na gefen hagun zuciya. Left ventricle ɓangaren ƙasa na gefen hagun zuciya. Right atrioventricular valve ko tricuspid valve ita ce ƙofar da ke kula da shigar jini daga right atrium zuwa right ventricle. Left atrioventricular valve ko mitral valve ita ce ƙofar da ke kula da shigar jini daga left atrium zuwa left ventricle. Pulmonary artery ita ce jijiyar da ke ɗaukar jini daga zuciya zuwa huhu. Pulmonary vein ita ce jijiyar da ke ɗauko jini daga huhu zuwa zuciya. Aorta babbar jijiyar da ke ɗaukar jini daga zuciya zuwa sassan jiki. Pulmonic valve ita ce ƙofar da ke kula da shigar jini daga zuciya zuwa pulmonary artery. Aortic valve ita ce ƙofar da ke kula da shigar jini daga zuciya zuwa aorta. Superior vena cava ita ce babbar jijiyar da ke karɓar jini daga ƙananan jijiyoyi na sassan jiki na sama ta kai ma zuciya. Inferior vena cava ita ce babbar jijiyar da ke karɓar jini daga ƙananan jijiyoyi na sassan jiki na ƙasa ta kai ma zuciya. Bayan sanin abubuwan da suke taka rawa wajen shigar jini da fitarsa cikin zuciya, yanzu za mu yi bayani akan shigar jinin da fitarsa cikin zuciya. Inferior and superior vena cava za su ɗauko da oxygenated blood, wato jini marar oxygen, su kawo shi cikin right atrium, inda superior vena cava za ta ɗauko jini daga sassan jiki na sama waɗanda suka haɗa da kai, wuya, hannuwa da ƙirji. Ita kuma inferior vena cava za ta ɗauko jini daga sassan jiki na ƙasa waɗanda suka haɗa da ciki, kunkuru har zuwa ƙafafu. Jinin yana gama shiga cikin right atrium, zuciya za ta harba jinin ya bi ta ƙofar tricuspid valve ko right atrioventricular valve ya shiga cikin right ventricle. Daga nan zuciya za ta sake harba jinin daga right ventricle ya bi ta ƙofar pulmonic valve ya shiga cikin pulmonary artery. Idan jinin ya shiga cikin pulmonary artery, wani zai bi ta ɓangaren ta na dama ya shiga cikin huhu na dama, wani kuma zai bi ta ɓangaren ta na hagu ya shiga cikin huhu na hagu. Idan muka lura za mu ga a nan kalar pulmonary artery ta yi bula saboda tana ɗauke da jini marar oxygen, wato da oxygenated blood. Amma duk inda artery take cikin jiki kalanta ja ne saboda tana ɗaukan oxygenated blood, wato jini mai oxygen. A lokacin da jinin ya shiga cikin huhu, za a cire mashi carbon dioxide a saka mishi oxygen, wato jinin zai canza daga deoxygenated blood zuwa oxygenated blood. Daga nan sai jijiyoyi guda huɗu, biyu ɓangaren huhu na dama, biyu kuma ɓangaren huhu na hagu, wato pulmonary veins.
za su ɗauko jinin su kawo shi cikin left atrium. Idan muka lura za mu ga kalan pulmonary vein ta yi ja, saboda suna ɗauke ne da jini mai oxygen, wato oxygenated blood, amma duk inda vein take cikin jiki kalanta bula ne, saboda suna ɗaukan jini marar oxygen, wato deoxygenated blood. Suna gama kawo jinin cikin left atrium, zuciya za ta harba jinin ya bi ta ƙofar mitral valve ko left atrioventricular valve ya shiga cikin left ventricle. Jinin yana gama shiga cikin left ventricle, zuciya za ta harba jinin ya bi ta ƙofar aortic valve ya shiga cikin aorta, daga nan sai ya bi zuwa sassan jiki. Wannan shine bayani game da yadda jini yake shiga ya fita cikin zuciya, wato blood flow through the heart. A taƙaice, da oxygenated blood daga superior and inferior vena cava zai shiga cikin right atrium. Daga right atrium zai shiga cikin right ventricle. Daga nan sai ya bi ta pulmonary artery ya shiga huhu, inda za a mai da shi oxygenated blood. Daga huhu jinin zai biyo ta pulmonary veins zuwa left atrium. Daga left atrium sai ya shiga cikin left ventricle. Daga nan sai ya bi ta aorta zuwa sassan jiki. Wannan shigar jinin da fitarsa cikin zuciya yana faruwa ne sau 72 cikin minti ɗaya, wanda ke nuna cewa jinin yana shiga ya fita cikin zuciya cikin 0.8 seconds. Daga ƙarshe, idan wannan bidiyo ya burge ku, ku yi muna liking kuma ku yi muna comment da videos ɗin da kuke so mu yi maku. Mun gode.